Baki iya baje mai ba, baki iya tura mai ba, baki iya gwatso ba, baki iya nishi ba. Shin yar uwa kin san me kike yi a gado? Ko shin kai ne baka iya jinta ba, ko kai ne baka iya gamsar da ita ba, ko kuma ke ce baki san salo da zaki mai ba. Shin ma kun iya salo na kwanciya kala kala iri iri a gado? Shin kin san wani irin salo ake yi wa mai gida lokacin farin ciki da bakin ciki? Shin kin san kiwon mai gida salo kala kala lokacin da yake cinki? Shin kin san kin iya kama borar mijinki ki caccake shi cikin durinki, ko kuma kin iya wakan mijinki ne ki ci shi sarrai? A'a, ni ban iya wannan ba. Ni na iya shi. A'a, to akwai ƙorafe-ƙorafe da dama wanda mace da namiji gabaki ɗaya kamata su sani. Masoyana masu bibiya na wannan shafin namu mai tarin albarka, kafin na ci gaba da muku bayani mai matuƙar muhimmanci da nake muku akan caccakar bura a dangane da ma'auratan sallah da shafin na sace muku cewa idan mutum ba shi da aure fa kar ya ji, kuma kar ya bibiyi shafi na idan kuma ya san zai ji ne amfani da shi. Ma'asalam, ni dai idan ya ji amfani da shi ban yafewa. Ina fatan kun gane. Sannan akwai wani shafin mu da muka bude, shin kun taɓa ganin shafin yar Fulani? To mai kayan daɗi ita ce yar Fulani. Daga yau sabbin shirye-shiryen mu masu daɗaɗa masu zafi za su koma kan yar Fulani. Haka duk wanda ya tabbatar da cewa yana bibiyar mu akan live din mu, akan me? Akan live din mu. Live din mu zai koma kan shafin mu ta yar Fulani kadai, ba a mai kayan daɗi ba. Mai kayan daɗi za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye. Masu bibiyar mu su je kan yar Fulani da daddare kamar yadda muka saba da misalin karfe 10, bi iznillahi ta'ala za su same mu akan shafin mu na yar Fulani. So kamar yanzu yadda na tura muku akan screen ɗinku, kun ga shi da za ku rubuta, kuna rubuta yar Fulani za ku kalli alamar wannan hoto, za ku yi subscribing. Idan kuma ba ku gani ba, akan shafin mu za mu turo muku, wato za mu yi posting bidiyo na yar Fulani. Yar Fulani ita ce mai kayan daɗi. Za ku iya kira da kowane suna da kuke so, amma zan fi so na koma yar Fulani. Okay? So shi yasa nake gayyatar ku a live ɗina da nake sauke muku na tambayoyi da kullum da koyaushe. Masu zafi za su koma yar Fulani. Bayanai masu ɗimbin muhimmanci za su koma kan yar Fulani. Masu ɗimbin daɗi suna kan mai kayan daɗi. Duka ɗaya ne, kowanne. So kun ga kun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Idan an sake a yar Fulani ku kalla, in an sake a kayan daɗi ku kalla. So kaga maimakon kana ilmantuwa da abu ɗaya kullum, kaga yanzu a maimakon ɗaya ka koma biyu, idan biyu ne ka koma 4. Idan aka kawo maka ta mai kayan daɗi, a sake aka kawo maka ta yar Fulani. To kamar yadda ka kalla na tura muku na rubuta muku shi, ga alamar hoton shafi kuma ga alamar sunan yadda za ku rubuta ta. Kuna rubuta za ku gani, ko kuma ku shigo kan YouTube ɗin mu za ku ga na posting ɗin mai kayan daɗi yar Fulani akan shafin mu na mai kayan daɗi. Na fatan kun gane. So Allah ya shige mana gaba. Lectures ɗin mu zai ci gaba da iznillahi ta'ala idan mai kowa mai komai ya kai mu a ranar Asabar kenan, wato a yau ɗin nan nake gaya muku za mu fara. A ranar Lahadi za mu ci gaba da ɗora muku. Lahadi ake cewa ko Asabar mana? Asabar was Saturday, right? So za mu ci gaba da ɗora muku shirye-shiryen mu akan yar Fulani da kuma mai kayan daɗi. So ku je ku yi subscribing, kararrawar sanarwa da mu samu sabbin shirye-shirye na ne ta ku yar Fulani ko mai kayan daɗi da sanar na ɗora. Thank you.